بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد مسكال أفريقيا TV3 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkamu da wannan lokaci barkamu da sake saduwa a cikin shirin da muke bayyana yadda ya kamata mutum ya gabatar da shiri a gidan talabijin ko kuma a gidan rediyo. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya muna magana akan matakai ko kuma hanyoyin da ya kamata mutum ya bi, sharuɗan da ya kamata mutum ya bi, matakai da ya kamata ya taka lokacin zai gabatar da ainihin shiri. Daga cikin abubuwa masu muhimmanci wanda mutane ba su bashi muhimmanci shine kun sadiqal jami', ka tabbata kowa a cikin studio ne ya zama abokinka. Me ya fa'idan haka? Yasa cameraman da mataimakin shi da injiniyoyi za su zama abokananka. Me yasa haka yake da muhimmanci? Shi za ka fi sakewa. Mumtaz, aha. Na'am. In wani matsala ta su me za su maka? Saboda wata matsala ta taso su taimaka maka. Na'am. Sunanka wane ma? Ahmad. Sai saboda mene? Me yasa cameraman zai zama abokina? Sun ga mene? Saboda sun ga aiki da kyau. In ba abokana bane ba su yi aiki da kyau ba? Na'am. Allah. Ce za ka fi sakewa, za ka fi jin daɗi. Na'am. Saboda ya zamanto akwai kyakkyawan alaƙa tsakaninka da su. Na'am. Saboda wata matsala ta taso, akwai wani ra'ayin banda wannan? Na'am? Eh? Ce za ka samu confidence, za ka samu ƙarfin gwiwa. So da abubuwan da aka faɗa abubuwa ne masu kyau. Daga cikin abu mai mahimmanci cewa kowa ya kasance abokinka a cikin studio. Wani lokaci zai zamanto akwai wani tangarɗa a tare da kai wajen sanya kayanka ko kuma wajen wani abu. Idan suna jin haushin ka ba wanda zai gaya maka. Sai an gama shiri sai ka zo kana kallon misali repeating wannan shirin sai ga cewa kila ma ashe maballinka na sama abu da yake kuma ba wanda ya gaya maka kuma sun gani saboda mugunta. Shi yasa ake so su zamanto abokananka, su zamanto kuna da kyakkyawan alaka tsakaninka da su, ba faɗa kuke yi ba. Ba dole sai sun zama abokananka ba misali, a'a ya zamanto ba wani tashi hankali tsakaninku, ba wani matsala tsakaninku. Da sha'awa masu muhimmanci shine duk abubuwan da suke cikin studio kai kokari ya zamanto ka san cewa kowane abu da ke cikin studio me ya sunan shi kuma me ya amfani shi. In za ka iya ma ka san cewa ga yadda ake amfani da shi, me ya amfanin hakan? Na'am. Me ya amfanin hakan? Me yasa zan san cewa a cikin studio wannan sunan shi kaza, wannan kuma ga amfanin shi, wannan ma ga yadda ake kunna shi, ga yadda ake kashe shi? Sunan kiwa ne? Na'am. Afwan? Ansam, طيب aha. Me yasa? Yalla. Saboda me? Saboda ina son zama cameraman ko kuma saboda me ni zan gabatar da shiri? Me yasa ya kamata yana da muhimmanci in sani? Saboda koda mene? Saboda koda misali yanzu misali zaka yi zuwa cikin studio. Kun san cewa mutum na shiga studio shi kadai ba cameraman ba komai ya gabatar da shiri? Misali ya recording program. Ana iya yi ko? To za ka yi zuwa studio misali akwai wani shiri da kake so kai mai muhimmanci, cameraman din ya kamo hanya zai zo sai aka samu matsala sai bai zo ba, sai kai ma ka dauki jakanka tafi. Ya kamata ka san cewa ya ake kunna kyamarar nan, ya ake kashewa, ya ake kunna wutan studio, ya ake kashewa, wannan sunan shi kaza, wannan kaza ne, wannan kaza ne, saboda wata ran zai maka amfani. Zai zama to kila ana cikin program a cikin studio misali cameraman din ya faɗi ya suma wani abu ya same shi misali, kuma live program ake ba dama a yanke dole sai an karasa. To kai ma akwai role din zaka playing, akwai abin da ya kamata ka yi domin ka taimaka ma team da suke aiki da kai. Daga ciki ya kamata ka san cewa studio akwai yaruka da ake amfani da shi a cikin studio. Za a ce maka misali standby, misali ana nufin idan aka ce maka standby ana nufin cewa ka shirya misali irin to za fa a fara. Za a kirga ce maka 1 2 misali za a ce ka fara. So duk wayannan kalmomin da ake amfani da su a cikin studio misali a maka haka ka ce ka tafi hutun rabin lokaci kenan, an yi haka hutun rabin lokaci. Idan an maka haka ana nufin cewa misali ka shirin lokacin shirin ya zo ƙarshe, ko lokaci za a maka haka misali saura minti 2 kenan. So duk wannan abubuwan ya kamata ka san cewa an aka yi haka me ake nufi, in an yi haka saura minti 1 ka sani. Idan an yi haka an san cewa ana nufin cewa ka je hutun rabin lokaci ne misali,
wani lokaci za a zo a maka haka misali kaga cewa lokacin hutar lokaci bai ba amma dole ka tafi maybe akwai wani tangarda ne to dole ka fita ka je hutar lokaci misali an gane so duk abubuwan da ake amfani da su a cikin studio na kalmomi da ishara ya kamata ka san su waɗanda muka ambata kowane gidan TV in ka ji za ka cewa akwai kalmomi da suke amfani da su nasu daban an gane so din da ka ji ya kamata ka san cewa me ake amfani da shi mataki na gaba shine ya kamata ka san cewa yaushe ya kamata ka yanke bako yaushe ya kamata ka bar shi ya ci gaba da magana bako na cikin magana mai muhimmanci sai aka kira waya misali wani ya kira waya misali za ka yanke wannan bakon ne ko kuma za ka karɓi waya ne me ya kamata ka yi a wannan yanayi ga waya dai mutum ya kira kuma katin shi na tafiya sannan kuma bako ya ɗauko wani bayani mai muhimmanci idan ka yanke shi in ya dawo ya ƙarasa wannan magana zai zama kila maganan bai tafi seti ba ya kamata ka yi na'am kai mene kan karɓi wayan kenan a waya ne an kira waya ai da aka kira waya yadda aka kira waya a cikin studio wani lokacin ka sa airpiece za a ce maka wane daga gari kaza yana kiran waya ka gane to sai ka ce wane salamu alaikum wa rahmatullah za ka ansa waya kenan so an gaya maka akwai naga cewa ga wani akan waya za ka ansa wayan ne ko kuma za ka bar shi ne malami karasa maganar shi ka basar da shi ko mumtaz ya za ka yi za ka ɗaga wani ce mishi salamu alaikum wane bar za mu dawo maka sai ka shiga da malam koya za ka yi na wanda ya kira zai haƙuri sai an gama magana jamil so duk wannan abu ya kamata ka sani cewa maganan da malami yake ko bakonka yake yi magana mai muhimmanci da bai kamata a yanke shi ba ko kuma a normal za a yanke shi in an yanke shi in ya dawo za ka iya tuna mishi ya ci gaba saka idan ya zama to magana mai muhimmanci ne amma an yanke zai iya dawowa to za ka ce to a malam muna da wani akan layi salamu alaikum idan ka ansa waya an gama in ka dawo sai ka ce to malam kafin mu ansa waya kana magana akan kaza sai ka bashi bakin zaren sai ya daura daga inda ya tsaya so dole ya kamata ka san cewa shi zan yanke malami ko shi zan yanke bako shi kuma zan bar shi ya ci gaba da magana daga cikin abubuwa masu muhimmanci shine idan kana live program shine akwai za a kira waya misali to idan mutane suka kira waya ya kamata ka ansa wannan wayan idan kana ansa waya ina ya kamata ka kalla malamin zaka dinga kallo a kyamaran ka zaka dinga kallo a rubuce zaka me ya kamata ka yi lokacin da mai kallo ya kira waya misali yana magana aka ce maka ga wani ya kira waya sunan shi wane ka fara ansa waya salamu alaikum wane ya za ka yi na'am wace kamar daga shi ta ce kyamara tsakiya idan kuna program ku biyu da mutum ku biyu ana samun kyamara guda uku ne ɗaya na bako ne ɗaya naka presenter ɗaya kuma yana ɗaukan ku biyu gaba ɗaya so idan aka kira waya kyamara za ka kalla ita ce kyamaranka wanda da ita za ka buɗe da kuma ita za ka je hutar rabin lokaci da ita za ka rufe da ita za ka dinga ansa waya duk lokacin da waya ya zo wannan kyamaran take setinka yanzu a ce ina zaune haka nan akwai bako ne a nan so akwai kyamara a nan da seti na take so ta tashi gabatarwa assalamu alaikum wa rahmatullah nan zan kallo idan na gama gabatarwa ne sallama da masu kallo ne maraba da bakona zan dawo kan shi to malam yi magana akan kaza to ya ake yin kaza da kaza shi zan dinga kallo yanzu idan an kira waya zan ce mishi to zan dauki waya salamu alaikum sai kuma kallon wannan kyamaran ka dinga kallon idan da muka ce ka hada ido da mai kallo din nan kana magana da shi an gane da shi abubuwa masu muhimmanci shine lokacin da ya zama to kana da bako ɗaya biyu uku a cikin studio dole ka raba musu lokaci ka yi adalci tsakaninsu wannan ka bashi rabin minti wannan ka bashi rabin minti wannan ka bashi 1 minute wannan ka bashi 1 minute so wannan shi ma yana da muhimmanci insha Allah ya kamata kai kana cikin studio wani sai ya faɗi mummunan magana kai ne presenter shi ne bako sai zo kawai zagi shugaban ƙasa na'am ya za ka gyara mishi za ku yi musu a cikin studio ka ce abinda ka faɗa ƙarya ne ya za ka yi wata hanya sai ka fitar shi ta wata hanya a to ai da hankalin nashi ya watsar da hankalin nashi na'am sai ka canja abin yadda ake yi misali idan mutum ya faɗi ya mistake a cikin magana ko kuma ya faɗi wani abu da bai kamata a ce ya faɗa ba misali to kai a matsayinka na presenter kai kamata ka dawo da shi hanya me ya kamata ka yi sai ka ce mishi wato kana nufin kaza da kaza da kaza da kaza kenan an gane misali ya ce ai shugaban sannan baya kyautawa baya komai a ƙasar nan kace wato kana ba da shawara ya kamata a kawo jami'an tsaro a yi kaza da kaza da kaza sai ka tambaye shi tambaya kuma an gane sannan kuma duk lokacin akwai lokacin zaka kana kokarin ka yanke bako sai zama to irin masu maganan nan ne da yawa ya kiyan kuwa
kai ta kokarin cewa kana so ka yi magana ya ki baka dama. To yadda ake shi kuma irin wannan yanayin misali yana cewa to dole jami'an tsaro su rike wannan aikin da karfi su yi kaza da kaza da kaza sai ce wato jami'an tsaro su yi kaza da kaza da kaza da kaza sai ka yi tambayan ka. To lokacin da ka dauki karshen maganar shi to zai baka yana tunanin cewa zaka kara mishi karfi ne akan maganar shi to kana karasa wannan maganar kawai sai ka yi tambayan da kake so. Wani lokaci kuma za ka yi tambaya musamman 'yan siyasa ka mishi tambaya amma baya so ya ansa sai ya zaga yani zai ma masu kallo wayo kai ma yana so ya maka wayo sai ta zagaye bai ansa wannan tambayar naka ba. Idan ya gama ya shiru ya baka dama sai ka sake tambayar shi nafsin tambayar sai ce ai na ansa sai ka ce baka ansa ba. To ana haka a cikin studio amma ba haka a cikin program din addini irin program din siyasa da ake misali ake muhawara su ana yin haka. Haka nan bako idan ya kuskure misali wajen faɗan wani hadisi ko kuma faɗan wani fatawa ko kuma faɗan wani information ko wasu figures ne misali ya ce adadin mutanen Najeriya ai miliyan 100 ne misali. Sai za ka sai ka ce mishi wato kana nufin kirga na shekara kaza kenan amma kirga na shekara kaza kana nufin kaza ne ko? To daga nan zai gane cewa okay ashe fa can fa yayi kunu ne sai ya dawo ya gyara. Daga ci ya kamata ka lokacin da aka baka an ce shiri minti 30 ne to minti 30 za ka yi duk abin za ka faɗa ya kamata ka faɗe shi a cikin wannan minti 30 din ne. Abu mai muhimmanci kazalik shine ka zo cikin studio a lokaci isasshe kakka yadda ka zo studio lokaci ya ƙure. Yawanci studio za ka ana yin su a hawa na 2 ne hawa na 3 can sama so za ga mutum ya zo misali saura kila minti 2 a fara program ko minti 3 ya hau wannan matakalan numfashin shi ya tashi ya yi gumi so yana buƙatar at least wani 10-15 minutes ya dawo da ƙarfin shi numfashin shi ya sauka ya goge zufa da sauransu. Shi yasa ake so ka zo studio minti 30 before akalla shi minti 20 ko minti 15 ka zo ka zauna a studio in shayi ne an kawo maka ka sha ruwa ne ka sha abubuwan da ka tattara a cikin kanka ba su gudu ba. Idan ka tambaye bako misali tambaya sai zama to cewa bai sani ba kuna live program ne sai ka tambaye shi tambaya sai ka gane a yanayin idan shi cewa bai fa gane tambayar nan ba ko kuma bai san ansan ba ya za ka yi ya za ka ɗora shaka ka ba shi ta ansa ya za ka ba shi ta ansa sai ka ce ansan tambayar nan kaza ne ga ya musu na'am sai ka buɗe sai ka ba shi bakin zaren misali ka tambaye mutum ne cewa yanzu adadin misali masu bara a jiha kaza misali sun kai mutum nawa kuma ya kamata a ce ya sani bai sani ba ka gane idan shi shafa bai san wannan tambaya ka gane ta abin nan to sai ka ce mishi ana ganin kaman akwai rahoto da ya fito daga waje kaza suna cewa ya kai kaman kaza ko ya kai kaman kaza ko kaman kana tambayan shi ne kuma kana gaya mishi ce kaza ne a kaza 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 sai daura akai idan yana da wayo shi ma kiyan an gane. Abu na gaba shine a tunna mu sha lokaci ya kusa karewa wanda zamu rufe da shi insha Allah ta'ala shine ista'in billahi wala ta'jiz. Duk abin da zaka yi a duniya duk abin da zaka yi ka nemi taimako wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa kullum muke karanta a cikin sallah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in a wajen Allah subhanahu wa ta'ala muke neman taimako duk abin da zaka yi idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah duk abin da zaka yi ko magagantar shi ka nema a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ka nemi taimako wajen Allah. Wani lokaci muna raina abubuwa sai a ce kaza dan zan yi kaza sai na yi addu'a no al'amuranka gaba ɗaya na hannun Allah ne subhanahu wa ta'ala shi yake juya su yadda yake so shi yake baka tawfiki yake baka nasara to ka nema taimako wajen Allah subhanahu wa ta'ala ka nema yadda Allah subhanahu wa ta'ala ka yi addu'a Allah zai sa maka albarka Allah kuma zai taimaka maka ya sa ka akan hanyar da ya dace duk wata matsala za ta iya fitowa a cikin studio na kyamara na program na waye da waye sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ka da shi ya sa maka albarka a ciki duka nan muka zo ƙarshen wannan shirye-shirye da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa duk abin da mun gabatar ne domin shi kuma sakon da muke so mu isar ya isa inda ya kamata ya isar kuma na fata ya zamanto kun amfana da abubuwan da aka faɗa a nan kuma zai muku amfani bi idnillahi ta'ala ku ci gaba da kasancewa da Africa TV3 wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ban manta fa bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah
wa ala ahlihi wa sahbihi wa man wala. Ni sunana Abdullahi Ibrahim daga makarantar Al-Furqan International Science School. A wannan TV presentation da muka yi mun koyi abubuwa da dama da ya kamata a ce in za ka yi TV presentation ya kamata a ce ka koye su kuma ka kiyaye su. Daga cikinsu akwai mu'amalar da za ka yi da ma'aikatan TV da kake aiki ko gidan rediyo. Ya kasance akwai mu'amala mai ƙarfi da kuma kuna yawan mutunci, bai kamata a ce kuna faɗa ba tsakaninku. Sannan kuma da maganar da ya kamata a ce kana faɗa da kuma wacce ya kamata a ce ba ka faɗa. Ka san maganar da za ka faɗa, ka san wacce ba za ka faɗa ba. Ka rinka faɗan magana masu daɗi, ka rinka faɗan magana ta ɓatanci ga al'umma ko ga wanda kake magana da shi. Sannan kuma maganar in kuna magana da wani, ka rinka ba shi dama, kada ka ce kai za ka yi ta magana. A'a, wanda kuke magana da shi, ka rinka ba shi dama shi ma yana faɗan abin da kuke tattauna a kai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Ansan bin Muhammad daga Al-Furqan Nasarawa GRA. Na zo ne bayani ne akan takaitaccen television presentation da aka koya mana daga bakin Dr. Habib. Ya koya mana cewa idan za ka yi magana da mutum, ka san yadda za ka yi magana da shi. Idan yaro ne, ka san yadda za ka yi magana da shi. Idan babba ne, ka san hanyar da aka yi magana da shi. Sannan kuma da background ɗinku, ku san in yaro ne ka sa mishi ƙayataccen abu da shigowarka, ka mishi magana yadda za su yi annashuwa, su yi farin ciki. Idan babba ne, ka san color ɗin da za ka sa mishi. Idan mace ce ita ma, akwai kalolin da mata suke so ka sa musu saboda wajen ya ƙayatar dai. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Usman Imam Tafida daga makarantar Al-Furqan International Science School. Mun koyi yadda za a tsaya a gaban mutum a TV, yadda za ka yi presentation ko yadda za ka yi magana a gaban mutane. Mun koyi game yadda aka tsaya da fuskar ka, yadda aka yi magana. Ba ka zo ka tsaya kamar kana jin haushi ko kana dariya sosai ko kana kawai dai za ka dai tsayar da fuska ka dai irin dai ba ka yin dariya kuma dai ka yi magana kuma da yadda aka tsayar da hannunka. Ba ka zo irin yadda kana yi da hannunka kana yin magana dai akan abin da kake magana a kansa. Kana nuna mutane da hannunka dai, kana nuna musu da yadda abin da kake ga yana kamar daidai a yadda kake da hannun naka. Wannan shi ne abin da muka gani. Wassalamu alaikum. Sunana Fatima Umar Tafida daga Al-Furqan International Science School. Gaskiya mun koyi abu da yawa. Ana mun koyi cewa idan mutum zai yi abu sai dole yana da sha'awar yin abu, sannan kuma ya zamana cewa yaren da zai yi abin a kansa ya iya yaren ba kawai ba, kuma dole idan ya zo fuskarsa ta zama da murmushi, ba ya zo ya dunkuma fuskarsa. Shi kenan. Sannan kuma mutum yana duba da lokaci, ba ya zo ya ita magana ba, dole sai yana bin lokaci. Wassalamu alaikum. So